Wato jama'a da Allah ku sa Libya a cikin addu'a. Yau cikin daren nan da Libya tana cikin tashin hankali musamman Tripoli da kuma sauran garuruwansu. Inda a yanzu labarin da yake zuwa mana ana nan ana ta famar gwabza wuta a cikin Tripoli da kuma sauran garuruwa na Libya. Hakan ya biyo baya ne bayan kashe wani ɗaya daga cikin jagororin wasu ƙungiyoyi da suka yi wajen mitin. To wa'annan mutanen nasa mabiyansa kuma su ma suka tayar da hankali suka fara kai hare-hare dan a yanzu haka ana tunanin iyakar ɗin Tripoli ba maganarsa. Wato dai idan muka tsaya muka duba turawan nan sun kai yakin nan India da Palestine sun ga babu nasara babu riba sun kashe shi a cikin kuma sun dawo kan Larabawa. Saboda kun san duk duniya ba wanda ake cuta ba wanda turawan nan da Yahudawan nan suka ajiye su akan faifai kuma suke gamawa da su kuma suka gama da su irin Larabawa. Kowane kabilu da kowane kasashe suna ganewa domin su gyara barakar su gyara abin da yake cikin gidansu amma banda wa'annan bayan Allah. Yanzu sun kai shi Pakistan da India, Allah ya ba Pakistan nasara, wato sun gano komai, sun ba hanyoyin da za su kare kansu, sun ga babu nasara, yanzu kuma sun dawo da shi Libya. Yanzu ana nan an fara gwabzawa, sai mu taya su da addu'a Allah ya sa su gane. Duk duniya babu wa'anda aka batar, babu wa'anda Yahudawa nan da Turawa nan suke juya su. Duk duniya mutane guda biyu ne. Idan ka cire Larabawa na farko, na biyun su sune Hausawa na arewacin Najeriya. Su ma na arewaci, ba wai Hausawa duk duniya ba, iya na Najeriya. Su kadai ne ake musu irin wannan abubuwan shekara da shekaru, su kasa gane kansu, su kasa kawo kansu mafita. Kullun haka ake bi da su, in an ga dama da su zauna lafiya, in ba ga dama da su ba a ci gaba da kashe su kuma a hana su gane. To ubangiji Allah ya ganar da mu da wa'annan bayan Allah da Allah ya ajiye zamu yi rayuwa da su. Wayanda kuma suka gano hanya, ubangiji Allah ya sa su shigo cikin mu domin su ta mu. Yanzu dai an gama da Pakistan kuma an dawo Libya. Daman Netanyahu ya ce ba zai tafi kaman tafiyar tumaki ba. Haka ya faɗa. Ya ce ba zai tafi shi kaɗai kaman tafiyar tumaki ba, sai ya tafi da rayukan jama'a da yawa ko kuma ya tafi da rayukan duniya da yawa. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Wanda suka gane Allah ya ganar da su, wanda kuma ba su gane ba Allah ya sa su gane, su dawo a zuwa haɗa kai. Musulunci dai guda ɗaya ne kuma addini guda ɗaya ne. Allah ya raba mu da kashe junanmu, Allah ya raba mu da kashe junanmu, Allah ya haɗa kanmu. A sa India a cikin addu'a, musamman ga waɗanda suke neman kuɗi a cikin Libya. Har na ce India a cikin Libya, da wanda suke neman kuɗi a cikin Libya da Allah ya sa su a cikin addu'a. Allah ya yafa wannan abun.